Sai, ma. Allah karimasta. Yara sai bai duka. Wannan haka yake. Dan mutun sai dai ya gani. Idan mu ai gida. Kaga da mushe. Asa. Yau to nake an fita operation gaba daya jawala nake so ta karanga nake so a wanko min adaman to min gida a kawo min gida. An gama masa. Ba na san fa ka a wanko min wata karamar jawala wacce ba ta kai zugun 30 ba daga zugun 50 abin da ya sama. Karan ba jigudin nan ciyawo suke da abun nan muna gani duk wanda bai dawo da karanga ba kai yara ku yi challenge an gama mama ai yau din yazo kuma zai ga ku yadda mi yar kula ba eh ka huta ka sarara ba don bada miki dan kin samu isa ki tsige shi an gama wallahi in ji kai garan na tashi na koma ciki an gama eh boss an gama a gurin taron da za a yi kowa ya dari kake so sai an kawo yasi ni kuma abin da nake so da man ga kallon tunatuna Hausa ba dan uwa ala ne kai na tsaya ba kallon la tasha ai aka yi ne mai ga kira ne an ka sake ka watsa mun wannan abin da ran sai da Allah sai na na rana rana ko ai lokacin zafi dole ka ji rana ai kai sai ka ce haki haki ah ai gire kai ka ko tayarin ya fara dogo mai mai mugun kyau wallahi ya za a za ta kyan fiade what ku gawo ji zan uban shi ke mai ta ka rusu ka ya ban gane ba ke ana magana kina ga dama mutemu je ina zan je ni dan urin ki bata kai amore ni ga mara mun je ga ga mira mun na rance mun mara ki ba ki ko wa mara ki waye me san kwana kallon shi ce wallahi sai gun ga mira ya na ji da kamar dan kira wanda zaki kira ni kara kallon shi ne muna nan mu zauna dan ubanki kira nan uban kira nan gero shi magana ake kana wani bacci dan la kashin la sai kallon kai dai magana waya ce ko tawaye ce za mu an so ta eh saboda wannan abin da musamman ai yana kado ya ci zo mun da wani jiniya nan wani ne ya ba ne ni dan gidan uban waye shi Oga ina ina champa mai kaman ni kadaran da yanto rake ta ji mun ina mai ai Allah har kan bugwa ka nuna mun ko yayi ni kan arama mun sa ga da mu ce eh wasa ojambo aujiya ga aujiya an gama je ki nuna mana shi Na fa yi saurin magi fa kai ka dinga ka gani ka dinga daina saurin magi ka ina wai zan uban sa eh ka gani eh kin da hone oke kin da abin ne shi kai magi kin ne ko mare ta kune ko mare ta ga shi nan kune ko mare ta ko ai zan gora mutu ba kun ne mare ta ba ke da fara ba Kai ke ji a rinsa. Ko da. Kan ba shi ne ta ba. Oke. A shan mutan ne ta ba. An ka ce a rinsa. Ka ga ni da ba. Shi ne ta ne ai matsayi aka ce. Allah. Allah ko mun ji Allah. Ai. Ba. Since
What?